Na fi son namiji babba. Budurwa ce ke ko bazawara? Cikakkiyar bazawara gani kamula. Dan Allah to ko zaki iya gaya mini auren ki nawa a duniya? Aure na 16 a rayuwa ta duniya. Kai, ba za ki min ba, sai dai in gaya wa Alhaji Badamasi. Da hankali ka kuwa. Yau shagaro mai magani, girgije ya zote, a mai kujeri ne yake, girgiza zote. Ya ce kowa ya girgiza kai a haɗiye da leda, a girgije a